Al'umma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina kowa fatan alkhairi, fatan kuma kowa na cikin ƙoshin lafiya kamar yadda muke lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. Ya kuke? Kamar yadda nake kuke? To Allah ya tabbatar da haka. Ni dai alhamdulillah lafiya ta sumul, lafiya ta ƙalau. Malami kuke duk gaba ɗaya to ina muku fatan alkhairi. Ya kuke da al'amura ya gari? Kina raina, kina raina, Aisha kina raina, gimbiya. Allahumma salli ala Muhammad khairil anbiya. Ya Allah na roƙe ka domin bawa guda ɗaya, Al-Mustafa ɗaha Rasulillah, hasken duniya darajarsa ce ta sanya muke zaune cikin lafiya. Ya Allah na roƙe ka ka bani Aisha a duniya da darajar ɗaha Rasulullahi khairil anbiya. Kina raina, kina raina, Aisha kina raina, gimbiya. To na san dai wannan waƙa in Allah da kun santa, kuma bayan nan na samu wata jama'a kun san dai mu yaran ku ne kuma ba mu iya ba, koya nake kamar yadda kuke koya. Ta ya kuke? Ya al'amura. To fatan alkhairi a gare ku gabaki ɗaya mutane. Fatan zan iya ce muku alkhairi, fatan alkhairi, fatan alkhairi, fatan alkhairi, fatan alkhairi. Sabida haka bye, bye, bye.